بسم الله الرحمن الرحيم. أما بعد، إيماني دران الكرشي، الإيمان باليوم الآخر. إيماني دران الكرشي ركني ندعتك ركن إيماني وداشدا كم حقيقة الله تعالى يا قام أمبتن إيماني دران الكرشي إيماني دشي أتكن آيوي قدا قوم شاترة أتكن للتابين سمبوه للتابين القرآني kuma Allah yayi ta magana akan wannan ne yana nana tashi yana karfafa shi saboda ya nuna mana wannan abin mai aukuwa ne tabbas ba makawa kuma ba yadda za a yi ni ko kai mu guje wa zuwa ga kiyama. Allah ta'ala yana cewa Allahu la ilaha illa huwa la yajma'annakum ila yawmil qiyamati la rayba fi wa man asdaqu min Allahi hadisa. Allah ta'ala babu abin bauta da cancanta face shi, wallahi tabbas zai hada ku ainin kiyama, babu makawa akan haka, babu kokonto akan haka. Kuma waye yafi Allah gaskiyan zance? Babu wanda yafi Allah ta'ala gaskiyan zance. Sai hakan ya auku. Ma'anan imani da ranan karshe shine gaskatawa ne yanke da cewa dukkan abin da Allah ta'ala ya bada labari a kansa cewa zai auku a wannan yini. Ya bada labari a cikin littafinsa, haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bada labari a kansa na ababin da za su kasance bayan mutuwan bayi. To duk ya fada cikin imani da ranan karshe, kuma ai aiki da abin da hakan yake hukuntawa, ai aiki da abin da wannan aqidar take hukuntawa. Kuma yana fadawa cikin imani mu da ranan karshe mu yi imani da alamomin kiyama, amaratu sa'a, alamatu sa'a, asharatu sa'a. Alamomin kiyama kuma suna da yawa, akwai manyan su, akwai kanana. Sa'an nan mu yi imani da cewa akwai mutuwa, dukkan mu zamu mutu, da imani da abin da zai kasance bayan mutuwan na tambayan kabari da azabar kabari da ni'iman kabari, da imani da dalla-dallan abin da aka gabatar wanda nassoshi suka nuna cewa zai auku a wannan yini, kamar busa a cikin kaho, da kuma imani da cewa in an yi busan za a tayar da mutane daga kaburburansu, da imani da cewa za a tattara su har hada halittu a wani fili da Allah zai hada mu gaba ɗaya, na farkon mu da na ƙarshen mutanen mu da aljanun mu, da halin da zamu kasance a ciki. Wasu suna cikin ni'ima, wasu suna cikin kwanciyar hankali, wasu suna cikin inuwar Allah, wasu kuma suna cikin fitina da azaba da rana da bala'o'i. Imani da haduwa da Allah mabuwayi da daukaka shi ma ya fada cikin wannan lamari, da yadda zai bijiro wa mutane ayyukansu, yayi hisabi, ayi kisasi daga azzalimi akan abin da ya zalunci waɗanda ya zalunce su, a mayar musu da haƙƙin su, da imani da cewa za a yada littattafan ayyukan bayi, kowa zai karbi littafin sa, a ciki akwai mai karban littafin sa da hannun damansa, wani kuma zai karbi littafin sa da hannun hagudin sa. Imani da cewa akwai ma'aunin auna mutane da ayyukan su, da kuma siradi da za a tsallake da dausayin annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, da cewa akwai lamarin ceto, annabi sallallahu alaihi wasallam zai yi ceto, salihan bayi za su yi ceto. Sa'annan imani da cewa akwai aljanna, akwai wuta. Idan bawa ya tabbatar da wannan lamari a cikin zuciyarsa, to sai hakan ya haifar masa da fa'idoji da yawa. Na farko, ƙara kwaɗayin ayyukan da'a saboda fatan samun ladan Allah a wannan yini. Ƙara jin tsoro da razani kan ayyukan sabo, ko kuma yarda da ayyukan sabo da wasu suke yi, tsoron kada a yi ukuba wa mutum a wannan yini. Rarrashin mumini kan abin da yake kubuce masa na ni'imar duniya saboda abin da yake fatan samun sa na ni'imar lahira da kuma sakayyen Allah da ya tanada a cikin wannan yini. Imani da ranan ƙarshe yana kwarara mana salama da sakina da natsuwa a ruhin mumini, sa'annan kuma zai tunkuɗe masa wato fushi da ɗebe fata da ɗebe tsammani da tashin hankalin da ke cikin zuciyarsa. Imani da lahira, imani da ranar ƙarshe lallai yana taimakon mutum wajen riko da kyawawan ɗabi'u da kyawawan halaye, kuma yana tunkuɗe shi daga munana ko riko da munanan ɗabi'u wai saboda kawai al'amarin duniya. Idan bawa ya tabbatar da cewa wannan yini na kiyama mai zuwa ne, babu kokonto akan haka, to abin da yake wajibi a kansa shine yayi kyakkyawan shiri na zuwan kiyaman. Allah ta'ala yana cewa ya ku waɗanda suka yi imani, ku ji tsoron Allah, kuma rai ta yi dubi kan abin da ta gabatar domin gobenta, rai ta yi dubi domin abin da ta gabatar domin kiyamanta, kuma ku ji tsoron Allah. Lallai Allah zai ba ku labari kan abin da kuke aikatawa. Wallahu ta'ala a'lam.